A cikin sirrin gasar mulkin duniya na ƙarni na 21, Afirka ta zama babbar kyauta. A ƙarƙashin inuwar tsoffin hanyoyin kasuwanci da kuma fatagwal mulkin mallaka. Wani babban fafatawa mai zurfi da ba a bayyana a fili ba yana gudana a faɗin nahiyar Afirka. Ba ta hanyar sojoji ba ta hanyar yaƙi a fili ba, sai dai ta hanyar tashar jiragen ruwa masu haske. Manyan tituna, layin dogo, ma'adanai na sirri da kuma hanyoyin sadarwa wato digital. Wato ƙasar Amerika nan fa ban son kausasa magana game da ita, amma dai gaskiya munafuka ƙasa ce. Lokacin da Najeriya ta yaƙi da Biafra, su suke taimakawa Biafra. Ƙasar ma da ta ba mu taimako farko shine ƙasar Rasha. A wannan gefe akwai China, ƙarfi mai tsawo mai ɗauke da tiriliyan daloli domin gina ababen more rayuwa da yunwa mai ƙarfi na albarkatun ƙasa. A wani gefe kuma akwai Amurka, tana jujjuyawa daga taimako na gargajiya zuwa ciniki na musamman. Africa has tremendous business potential. I have so many friends going to your countries trying to get rich. I congratulate you. They're spending a lot of money. But it has tsaron ma'adanai, muhimmanci da kuma dabaru na dabarar Afirka. Ƙasa mai mutane samar kusan biliyan 1.4, albarkatun ƙasa masu yawa, matasa masu yawa da tasiri na siyasa ita ce babbar kyauta da wannan gasa. Wannan ba gasa ta tattalin arziki kaɗai ba ce, sai dai gasa ce ta mulki na dogon lokaci, tasiri da kuma makomar nahiyar Afirka. Yadda China da Amurka suke fafatawa a sirri domin mulki a Afirka. Wannan gasa galibi tana faruwa ne a ɓoye ta hanyar maganganu. Africa has tremendous value in its land, and if they can unify and get together, I think it's got tremendous potential. I have a lot of very smart friends that they're putting everything into Africa. Cin gajiyar juna, ƙa'idojin rashin tsoma baki da kuma kwangiloli na kasuwanci. Amma sakamakonsa a bayyane yake. Sabbin bashi, sauye-sauyen ƙawance, dogaro da fasaha da kuma nahiyar da ke ƙera ƙwarewa wajen yin wasa da ɓangarorin biyu. A shekara 2026, wannan fafatawa tsakanin China da Amurka ita ce ke bayyana yawancin dangantakar Amurka da ƙasashen waje. Daga taimako zuwa buri bayan mulkin mallaka. Afirka ta zama filin yaƙin Cold War tsakanin Amurka da tarayyar Soviet. Bayan Cold War, yawanci duniya ta mai da hankali kan mulki, haƙƙin ɗan adam da kuma taimako. Sai China ta shigo da ƙarfi a farkon shekara 2000. Ba sabo na siyasa ba, babban gini na ababen more rayuwa don albarkatun ƙasa da haɗin gwiwar kudu. Yawancin China da Afirka ya haura daga ƙananan adadin zuwa sama da kusan dala biliyan 295 a shekara ta 2024. Dandalin haɗin gwiwar China da Afirka wato FOCAC ya zama babban abu inda ake yin alƙawarin biliyoyin daloli a taruka. Shirin Belt and Road Initiative wato BRI da aka kaddama a shekara 2013 ya ƙara sauran wannan. Amurka ta ci gaba da shirye-shirye kamar irin su, amma sau da yawa bata kai girman China ba. Shirin Prosper Africa ya sauya zuwa ciniki na kasuwanci zuwa ciniki na taimako. Peuple nigérien, peuple digne, chers compatriotes, mes frères et sœurs, aujourd'hui nous sommes le 29 mai 2026. Ababen more rayuwa da kuma albarkatun ƙasa haɗi da kuma tasiri. China tana amfani da tsari na gwamnati da kuma hangen nesa na dogon lokaci ta hanyar free. Takan ba da kuɗi ga abubuwan ayyuka, misali haske, layin dogo na Kenya, hanyar dogo ta Addis Ababa da kuma tashar jiragen ruwa a ko'ina. China ita ce babbar mai ba da bashi ga Afirka. Akwai damuwa game da dabarar taimakon bashi, inda ake ba da lamuni mai tsada wanda ke haifar da sayar da kadurin ƙasa. Misali kamar Zambia da Habasha. Ko da haka, sun ce ba wani sirri na ganganci ba ne, amma har yanzu bashi yana ɗaukar kuɗin kashe kuɗi na al'umma. Afirka tana da kusan kashi 30 na ma'adanan duniya mafi muhimmanci. China ta mamaye sarrafa su, kuma ta sami manyan hannun jari a colbert, copper da kuma lithium da kuma sauransu, wanda yana ba ta damar sarrafa samar da ababen hawa na lantarki da fasaha. China ta kafa sansaninta na farko a wajen Djibouti
a shekara 2017 tana ba da sojoji na ƙiyayya na zaman lafiya makamashi da kuma horo. Wannan yana haifar da tsoron faɗaɗa tasirinta. Fasaha da tsarin al'umma. Kamfanin Huawei suna gina 5G, tsarin kallon sirri da kuma hanyoyin digital. Shirye-shiryen Digital Skills Road suna ƙara tasirinta. Amurka ta ƙara sauya wasanta musamman a shekarun baya. Prosper Africa ta haɗe da hukumomi na 17 don ƙara ciniki da zuba jari. 尊敬的联合国大会主席汤姆森先生，尊敬的联合国秘书长古特雷斯先生，尊敬的联合国日内瓦总部总干事穆勒先生，女士们、先生们、朋友们，一元复始，万象更新。很高兴啊，在新年伊始就来到联合国日内瓦总部，同大家一道来探讨构建人类命运共同体这一时代命题。Amurka ta saka hannun jari a layin dogo na Angola don samar da hanyar da za ta wuce China. Tana neman hanyoyin samar da ma'adanai daban-daban don rage dogaro kan China. Tana ba da horo na soja da tallafi ga demokradiyya, ko da yake a zamanin Donald Trump an mai da hankali kan ciniki. Manyan filin yaƙi wato shine ababen more rayuwa da kuma tashoshi, ma'adanai da makamashi wato Zambia, Angola da kuma Guinea, fasaha da AI hardware na China da kuma ƙa'idojin Afirka. Diplomasiya kuwa ƙoƙarin samun ƙuri'u a Majalisar Ɗinkin Duniya, lafiya, ilimi da kuma mutane. Ƙarfin Afirka anan shine yin wasa a ɓangarori biyu. Shugabannin Afirka suna cewa ba za su zaɓi gefe ɗaya ba. Suna amfani da gasar domin samun mafi kyawun yarjejeniya. Shirye-shiryen ajanda na shekara 2063 da AFTA suna son cin gajiyar wannan gasa don masana'antunsu da ci gaba. Sakamakon da gaskiya ya nuna Of Trump, I got the biggest vote. I got the biggest vote with black people. They know a scam better than anybody. They know what it is to be scammed. Thank you, man. Thank you. I appreciate it. We did great. Thank you. I like this guy. ci gaba a hanyoyi da fitar da kaya, amma rashin daidaito da bashi. Ƙarfi ga 'yanci kai, amma tsoron dogaro. Matasa suna samun ayyuka, amma ana samun ƙaura da kuma lalacewar muhalli. Makomar gaba ita ce gasa da iya zama gasar da ke sarrafa ta. Vous n'avez pas d'école, vous n'avez pas d'hôpitaux, vous n'avez pas de barrages, vous n'avez pas de caniveaux, vous n'avez pas de routes, vous n'avez pas assez de bureaux. Très bien. Vous les aurez. Je vous dis que vous les aurez. Tout ce qui vous manque, vous allez l'avoir ici. C'est sûr. Ce n'est pas une promesse que je vous fais, c'est simplement une vérité que je vous dis. La vérité est révolutionnaire. Vous l'aurez parce que désormais, jeunes, vieux, hommes, femmes, féodaux, religieux, commerçants, fonctionnaires, anciens combattants, militaires, gendarmes, douaniers, policiers, tous, vous allez retrousser les manches, vous allez prendre les pelles, les pioches, les brouettes, les charrettes et vous allez creuser. Tous, vous allez... Ko kuma Afirka ta jagoranci hanyar cin gajiyar wannan gasar sirri tsakanin China da Amurka tana sake fasali tsarin mulkin duniya. China ba ta da sauri da girma. Amurka tana ba da ƙwarewa da ƙa'idoji masu kyau. Ga Afirka wannan dama ce ta hanzarta ci gaba. Idan shugabanni suka ba da fifiko ga gaskiya, rage bashi da kuma da ci gaban da ya hada da kowa, wannan yakin sirri ya fito fili ta hanyar ayyuka da taro. Of power, of dignity, of freedom for Africa. Africa for Africans. The land of Africa is for Africans everywhere. Our land is our land. Everything is our land. My brothers everywhere. You are the master of your continent. You are free in your continent. In this historical day, you are strong now. You are marching to the glory forward to the progress. Wanda zai ci nasara ba wani ƙarfi bane kawai, nahiyar da ta ƙware wasan kanta.
makoma ta Afirka na dogaro da yadda za ta yi amfani da gasa. A duka iya wannan muka samu damar kawo muku akan yadda kasashen waje suke cin gajiyar Afirka. Shin me za ku ce akan wannan batu? Ni Muhammad Bashir da ya muku bincike nake cewa mu haɗu da ku a wani mako idan Allah ya kai mu.